Assalamu alaikum mutanen Rigasa Crypto Class Mining Academy. To ga yadda kowa zai yi registration ko kuma zai connecting MetaMask ɗinsa a ainihin Sidra application ɗinsa. Ka sani ba zai taɓa yi a Chrome browser ba in kana so kai connecting, kuma ba zai yi a Sidra chain ba. Amma a MetaMask za ka je kai login ɗin application ɗinka na Sidra mining application ɗinka. To mu je zuwa. Yanzu za mu shiga MetaMask ɗin mu gata, sai mu taɓa ta haka. Yauwa bayan MetaMask ɗinka ta bayyana haka sai ka zo nan wajen Explore. Kuna kallon wajen ko? Sai ka taɓa shi. Idan Explore ɗin nan ya bayyana, ku riƙa kallon bidiyon nan sai ka shiga Search Token Site URLs. Sai ka taɓa shi, sai ka rubuta Sidra chain.com. Kuna kallo ko? Za ku ga ya bayyana a sama. Yauwa, to kun gan shi. Gashi ya bayyana sai kai clicking ɗin wannan arrow ɗin haka. To da zaran ya bayyana maka wannan, to the next abin da za ka yi, ku kalli nan gefen. Za ku ga wannan application ɗin tana kan blockchain network na Ethereum. To ka canza network ɗin ka sa shi Sidra chain, ka taɓa wajen. Kun ga network sun bayyana na kowane blockchain. To ga Sidra network, sai ka taɓa shi. Yauwa, da ka taɓa shi za ka ga wajen ya koma S. To masha Allah, kun gani ko? Gashi ya koma S. To bayan ya koma S ɗin nan, the next sai ka zo ka shiga nan wato continue with KYC port. Sai ka taɓa shi. To da zaran ya bayyana maka haka, the next abin da za ka yi sai ka zo nan. Sai ka yi password sign in. Sai ka taɓa nan. Ka ga ya bayyana maka inda za ka sa email ɗinka, sai kuma ka sa password. To sai mu sa email, mu je zuwa. Yauwa, to 'yan baiwa bayan ka gama sa email ɗinka da password ɗinka, sai ka zo nan wajen sai ka sign in. To mu je zuwa. Sai ka saving ɗin abunka. To masha Allah, kun ga za ce continue as. Sai ka continue. Sai ka taɓa shi. To kun ga ya bayyana muku ko? Yanzu to kun ga account ɗin ya bayyana. So the next thing abin da za ka yi sai ka zo nan. Self custody ko kuma kai da browser wallet. Kowanne dai in ka ga dama ka taɓa. To mu bari mu taɓa self custody. Bayan ya bayyana maka haka, sai kawai ga waje MetaMask detected. Kun ga yanzu ya yi detecting MetaMask, amma a wancan application ɗin ba zai yi ma detecting ba, zai ce ka installing. To da ya ma MetaMask detected sai ka zo nan connect wallet. Shi kenan. Kun ga abin da ya bayyana mana, sai ka zo nan. Shi ya sa muka gaya muku wancan site ɗin iri ɗaya ne da site ɗin nan. Site ɗin can na Sidra ne, sai kai connect. Gashi nan sai ka taɓa shi. Kun gani ko? Kun gani ko? To gashi nan jama'a 'yan uwa 'yan baiwa. Gashi nan. Yauwa. To bayan ka yi connecting ɗin zai bayyana ma waje haka, sai ka ƙara shiga wajen key ɗin nan. Idan ka ƙara shiga haka sai ka ƙara taɓa shi. Kun ga ya ce sign in the message. To sai ka shigo nan. Sai ka yi haka. Ok, nan wajen key ɗin nan za ka taɓa. In ka taɓa shi. To 'yan uwa 'yan baiwa, domin ka tabbatar da cewa wallet ɗinka ta yi connect, sai ka ƙara taɓa self custody. Kuna kallo ko? Zai bayyana maka haka. Sai ka zo still nan wajen ɗin nan. Connect wallet ɗin. Sai ka taɓa. To kun ga yanzu wallet ɗinmu ta yi connecting. Kun ga wallet ɗin. Please sign in the MetaMask to verify your own this wallet. Shi kenan. Sai ka ƙara fita ka ƙara shiga.